Salamu alaikum, sunana Amina Salisu mai shirya fina-finan Hausa a ɓangaren kaɗakarwa kuma mawaƙi a ɓangaren kaɗakarwa. Ina kira ga mutanen Zamfara yadda Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya, muke zaune lafiya, ko Allah Ubangiji ya ɗora mana a haka. Kuma wannan gwamnatin muna gode wa Allah, muna gode wa gwamnan da Allah Ubangiji ya ba mu. Minon da fulɓe mai bandiraɓe joni daga gwamna wari mo'inani en o wi e hokka en tundurete o hokka en to jarete ndiyam hawre ali ɗum ali wujjanko en nayi to pannuɗen fu joni en jeyi ndulen laaɓi ɗum maɓɓitani en wala fulɓe koccanoɓe en nayi fullo to woni fu warta Zamfara wara jooɗo Zamfara joni warti wuro alhamdulillahi mo fulani yoni rewɓe men fulɓe ɓe Zamfara imi nodda ɓe garta to kosam ma corata to lumo alhamdulillahi a wurtoto hocca tummude ma ja cippa kosam ma alhamdulillahi min getti minon fulɓe.